barka tsawalakar da rayuwa ta goje ta barka kumai ka dube haƙƙin al'umma akan ka kai rike maraicin kafa dangal kai rike mutuncin kafa dangal harkin kowa kake ya haye kan kafa mutuncin kowa kar kake ta haidin kowa fa dalla ba ko that is good amma ina tunanin zaka lato nan kuma makarantar na haɗa bahijja kenan in ban je bikin gama karatun ki ba to nawa zan je ai ya zama dole a gare ni in je tukunna ma idan kin gama karatun nan ina kike so zaki ci gaba da karatun ki ture nake so in je da ni ito kin san ture ai tana da faɗi ban san wani ƙasa kike so ki faɗa mu ba UK kawai to ai don ku sani ba to abin da nake so da ke bahijja ki sa ranki cewa kin je UK insha Allah Alhaji kenan kana bani mamaki yanda kuke da kai da bahijja wani irin mamaki kuma yanzu ka duba ka gani bahijja yar kace amma kuna zaune ka fada ta fada ka fada ta fada sai kace a gidan radio to ai ni da ita mun fi gidan radio amma ya ta ce fa eh in ban zauna da ita nayi magana dochari yake son zauna da ni magana gaskiya ne amma kada ka manta Alhaji bahijja ya mace ce kuma ko ba dade ko ba jima za mu rabu da ita idan mutuwa bata raba mu da bahijja ba aure zai raba mu da ita domin za mu kai ta gidan wani muna tattaunawa ne da ita akan idan ta ga makaranta ina za ta je tace da ni turo take so ta je na ce wace kasa ta ce UK kuma shine wani abin nan kuma yanzu Alhaji alƙawarin UK kai mata ita da take ya mace kamata ai ka dora ta a wani layi ba a wannan ba to yanzu wace hanya kike so dora ta da Allah ya baka hakuri da haka ma kika fada tun farko wallahi tallahi da yafi haba bahijja saki ranki UK in Allah da zaki ji ba dai ni ne mai biyan kudin ba ko ke fa yauwa haba ta Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Bahija, ke Bahija? Saboda shashanci kawai kin sa wasa a ranki? Ba shashanci nake ba, mun American film nake kallo mai daɗi. Ke dalla rufe mun baki. Baki da aiki kullun sai kallon film din Turawa. Kalan ki je ki dauki al'adar su gaba daya. Aikin ki kenan. Halima, me ke faruwa ne lafiya? Kai ma kafi kowa sanin hali. Kullun ba ta da aiki ne sai na kallon film din Turawa. Wannan wace irin rayuwa ce? Kinga, ya kamata ki bar yarinyar nan ta huta. Ta yi abin da take so. Kin san kalle-kalle yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗebe kewa fa? Alhaji, kullun ba ka da magana sai dai a dinga barin yarinyar nan ta huta. Kullun a dinga barin ta huta. Kana ta shagwabata, kana ƙara shagwabata. Dan Allah ka daina shagwabata. Shagwabatan da kake yayi yawa wallahi. To ya ta ce fa? Bahija, shiga da ciki. Halima. Na'am. Abin da nake so nake. Ya kamata ki fahimci yarinyar nan me take da ra'ayi. Ba wai ko da yaushe ki dinga tsangwama ta kina takura mata akan abubuwan da take yi ba. In kin lura yarinya ce karama ba. In ba a bata ta huta ba, me za a yi mata? Yanzu Alhaji, kai da bakinka kake faɗan cewa wai mu dinga barin Bahijja ta huta ta yi abin da ranta yake so, ba ma abin da ranmu yake so ba. To don muna yanta kuma shikenan, ba za mu bari ta yi abin da take so. Ka fa san duniya. Wallahi ka so naka duniya take shi, ka ƙin shi kuma duniya ta so shi. Ba ta ganin yarinya ce ƙarama? Wani irin yarinya ƙarama? Ai itace tun yana ɗanye ake tankwara shi. Idan ya riga ya bushe wallahi sai dai ya kare. Da mu batta ta sangarce nan gaba duniya ta zage mu, ba gwanda mu dinga sata akan hanya ba. To bari ki ji ga miki abin da nake so da ki da kai yau. Duk abin da yarinyar nan take so ki batta ta yi. Kuma duk wani abu da ya shafi tarbiyyarta da wani ɗawainiyarta ni ki bar mu, ni na ɗau nauyi. Haka ka ce? Haka na gaya miki. Ya yi kyau. Ni dai mahaifiyarta ce, ba kuma matar ubanta ba ce, kuma duk abin da zan gaya mata sai dai in gaya mata gaskiya in ɗora ta akan hanya. Amma ka yi tunani Alhaji, rayuwa fa yau da gobe sai Allah. Ni na haifi yarinyar nan, ba wai ƙiyayya nake mata ba. Ina sa ta a hanya ne, ina gaya mata gaskiya. Akwai mutuwa, akwai rayuwa. To ni kenan ba a hanya nake sa ta ba yanzu? Ni dai na faɗa maka ne, bai kamata ba. To, yanzu kin ji abin da na gaya miki? Na ji. Na ji. Allah ya baka haƙuri. Amin. Aba, a ce yaro ba zai saka ta ya wala ba? Halima. Na'am. Gobe idan Allah ya kai mu zan yi tafiya. To Allah ya kai mu. Amin, amin. Ke kuma Bahijja, duk wani shirye-shiryen kiki ki gama shi kafin na dawo. Da zarar na dawo za ki tafi. Wataƙila ma ma iya tafiya tare, kin ji ko? Yawwa, ba matsala. Amma Alhaji kana ban mamaki. Na me ba? Yanzu dama tunda kake maganan nan za a kai ta Turai, za ka kai ta Turai, za ku tafi ta, za ta je ta yi karatu a Turai. Maganarka da gaske kake yi? Na taɓa faɗan ƙarya akan Bahijja? Ai duk wata magana da na yi furta akan Bahijja har cikin zuciyata haka yake. Ki ma daina ɗaukan ƙarya a cikin wannan al'amarin. Ko ke da na fita da ke ƙasashen waje ƙarya na nuna miki? Tambaye ki nake. Ba UK ta ce za ta je ba? A yau yarinyar nan ta ce ta fasa, eh she take so ta je ta yi karatu. To yau zan cancel ɗin tafiyar ta, mai da shi zuwa Ishe. Na ga alama, ina san za ka aikata. To saboda haka ki cire wani kokonto a ciki. Shi kenan. Allah ya sa muna raye. Amin. Allah ya nuna mana. Amin, amin. Kin ji dai abin da na gaya miki ko? Yawon mai da wuta. Ba wani problem ai. Ai ke dole in baki kulawa da kuma ilimi na musamman. Saboda ke kaɗai ce ta ba. In ban baki ilimi wa zan bawa? Ba damuwa.
Kada ki damu bayija, ki karɓi duk abin da kike so, kada ki ji kunya, ni fa yayi kike? Amma a kada ki damu, na san tunda kika tambayi wancan, shi kike buƙata kuɗi ne ba ki da shi, so zan biya miki. Bayan shi akwai abin da kike so, kin tabbata? Kin tabbata daga gaske kike yi? Shikenan. Nawa ne? 2000. Bayija, na san ba ki sani ba. Amma za ki yi mamaki a ina na san ki tun da nake ka jima kira sunan ki. Bayija, ai babu wani abin mamaki, domin kuwa mai son sunsu shike bin su da jifa. Na san ki sosai Bayija, ke mace ce mai buri. Har Allah yi wa mahaifinki rasuwa, na san ba ki da wani buri da ya wuce ki je Turai ki karatu. Tambayan ya aka yi na sani, a ina na sani wannan duk ba shi ne ya kamata ki yi. Kamata ya ki tambayan ya aka yi na sani, ya aka yi na san abin da rayuwar ki ya shafa ga na wani ba. Me yasa kika san, kuma me sanin hakan zai amfana? Saboda ina san ki, kuma ina son na taimake ki. Amma ki sani, mutuwar mahaifinki ba zai taɓa zama mutuwar burinki. Amma fa, idan kin so hakan. Ta yadda zan faɗa miki, matuƙar za ki tambaye ni, za ki saurare ni da kunnen basira, kuma za ki ba abin da zan faɗa miki. To babu shakka, burinki zai cika insha Allah. Ina tunki, amma ta yaya hakan zai? Kawai in dai har kin amince, zan haɗa ki soyayya da wani yaro. Ta tabbatar idan har kika amshi wannan buƙatar tawa, dole ki zai cika. Kwarai ko soyayya. Ina mai tabbatar miki, matuƙar kika amince shi, to burinki na zuwa Turai ya cika. Ke, ba ma wannan burin, kowane buri kike da shi a duniya, matuƙar kika yi tarayya da wannan yaro, na tabbatar da burinki zai cika. Kada ki damu, a ranar biyan buƙata, rai ba a bakin komai yake ba in ci guda. Kawai ki amince ko don domin ganin cika burinki. Zan bayyana miki wayo shi ba, amma ga nan ban waya, in kin shawara, zan iya yi masa.